ka ba ai ba ba za a yi ba, duniya da lahira mu face can ka muke nema annabi. Ya Alhadi masanin farko da na karshe, annabi ne Allah kai ne mai kauye ka hare da kasashe, roƙon da nake ilahu da ɗan kaifin harshe, annabi ne zalai yawa ga shugaba na bagoran shi, annabi ne farkon farko annabi ne karshen karshe, annabi ne mai rabar rabo baiwa ne gata na annabi ne. Shugaba na ma'aikanka annabi ne wanda an maka yi masa kake mana naka, Ali da sabon ilahu ka sa su duka, annabi ne da shehun ne mabiya manzo naka, da iyayena su ma masoya manzanka, annabi ne rabbata kansu rama ka kayya da kabarin su don annabi ne. Wani toni da ya ganawa annabi ne nawa gunin da sansani ake dacewa, in dai karke salatinsa baka kokawa, annabi ne ya da lahira da sansani ake dacewa, annabi ne ga gasa babu kamar sa, annabi ne ma ba za a yi ba dan gatan Allah annabi ne. Abin nema annabi ne shi ne ni wanda na yi mamma shi yake nema, ni burina na ganshi ko a mafarki ma, annabi ne da na dace ba ni ba wani shan fama, Allahu na yi roko gane da dan koko, annabi ne fatan da nake ilahu kashe ni da san manzan ka annabi ne. Sharifiya annabi ne ana Fatima ku ne karshen soyayya, kowa yirki ku bashi babu shan wuya, annabi ne wani umma habiku ne babbar shirya, ai mallidafin yabon ku domin soyayya, annabi ne Hassan Husaini jikokin manzo na annabi ne. Su bashir ne ce annabi ne annabi dai ita ce ke sa a yi dace, kowa ya rike annabi lallai ya yi dace, annabi ne sirrin Allah annabi ne karshen zance, annabi ne yi salati kowane minti, annabi ne karni lati dan gatan Allah annabi ne. Annabi ne wai wane ne ake mana komai domin sa, kowa ka gani wallahi ya ci alfarmarsa, annabi ne ni burina in tashi a tutarsa, sirrin Allah dan gatan Allah annabi ne babu kamar sa kuma ba za a yi ba annabi ne. wane ne ake mana komai
sunansa annabi ne wani ne kawai ni in faɗi sunansa annabi ne manzon Allah ni dai kai ne gatana annabi ne burina fatan da nake annabi ne karshen furci annabi ne.